wannan kalmomi ne da manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace duk wanda ya rike ya karanta su kafa biyar kafin ya bar inda yake Allah zai gafarta mai duk zunuban shi sannan mutun zai iya rike wannan sirri na wannan kalma akan kowace irin bukata ya sha mamaki wajen yadda Allah zai sauke mai duk abin da yake nema alfarman annabi sallallahu alaihi wasallam A'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi al-ragaib wa husnal kawatim wa yustas'al gamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak salatan taftahu lana abwaab ar-rida wa at-taysir wa taghliqu 'anna abwaab ash-sharri wa at-ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir ya ayyuha assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu barkanmu da wannan lokaci barkanmu da sake haduwa a wannan channel namu mai albarka na ajaibul asrar kar a manta in yau ne farkon haduwar mu da kai da yin subscribe liking sharing zuwa ga yan uwa dan al'umma su amfana idan kuma tuntuni muna tare to barkanmu da wannan lokaci a yau in zo muku da wannan fa'ida mai matukar daraja da amfani akan wannan kalma na subuhun quddusun rabbul mala'ikatu war ruh wanda ake biyawa kafa biyar wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya biya su kafa biyar ba zai bar kafin ya bar inda yake Allah zai gafarta mai duk zunuban shi sannan duk wanda yake son yake da wata bukata ana yin wannan ana yin wuridin wannan subuhun quddusun rabbul mala'ikatu war ruh kafa 1000 zuwa kwana 7 kafa 1000 zuwa kwana 7 ko kuma adadin mala'iki shine ayoyi 818 818 mutum sai zabi adadin da ya ga mai duka adadi ne masu sirri akan kowace irin bukata mutum yake da ita kowace irin bukata mutum yake da ita to ka rike wannan subuhun quddusun rabbul mala'ikatu war ruh kafa 1000 ko kafa 818 zuwa kwana 7 sati 1 kenan kuma lokacin da ake wannan sirri daga bayan isha har zuwa alfijir ake wannan sirri inda hali mutum ya tashi irin 12 dare ya fara yin wannan sirri ko kuma wanda ba sa iya tashi cikin dare akwai ayoyin suratul kafi ayoyi 5 na ƙarshe ake karantawa in mutum yana so ya tashi a daidai lokacin da Allah yake karban addu'o'i na bayinsa wannan sirri ne mai matukar girma ayoyin ƙarshe na suratul kafi guda 5 din nan indai ka karanta da niyan Allah ya tashe ka a lokacin da yafi kowane lokaci ijaba a lokacin da kana addu'a za a amsa to wannan indai ka karanta to sai dai ka ji kaman an tashe ka sai ka tashi duk nauyin baccinka duk wani wannan indai mutun yayi wannan sirri na suratul kafi wannan ayoyi guda 5 na ƙarshe ka karanta su kafin bacci don Allah ya da cikin dare ko zaka farka kuma zaka farka zaka ji ka da karfinka insha Allah zaka yi abin da zaka yi to wannan sirri subuhun quddusur rabbul mala'ikatu war ruh kamar yadda muka yi bayani kafa 1000 ko kafa 818 akan kowace irin bukata zuwa kwana 7 zuwa sati 1 kenan insha Allah za ga biyan bukata alfarman annabi sallallahu alaihi wasallam wannan fa'ida haka yake wa dumtun fi ri'ayatillah wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wassalamu alaikum wa rahmatullah